بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. akwai tambayoyi da ke cewa da karashe lafiya ko addu'a ya dace an yi wanda ya mutu. To addu'a ne kala tana da yawa, mutum dai da abin da zai yi na neman yardar Allah. Alƙur'ani ne, wasu surori ne kamar suratul Ikhlas, suratul Yasin ne, salatul ne ga annabi nau'o'insa, salatul Fatiha ne, duka ana yi akai adadi zuwa ainihin magabata. Allah ya kara musu rahama. Duka kuma abin da aka yi na addu'a ya zuwa gare su yayi, abin da muka samu kuma daga magabata ma ana yi gashi nan na bida'i da ake Fatiha daya, wallahu shane ko ce da bismillah, salatul Fatiha 10. mutum zai iya lissaftar yin haka ga mamaci da niyyar Allah ya ji kansu, kuma an kabarin su ma aka je za a iya haka, a gida ne za a yi musu a masallaci za a iya yin haka, daga kuma aka zuwa abin da mutum yadda zai iya yi na salati hadiya Allah ya ba da ladar gare su, kuma mutum zai iya wato lissaftar yi wa mamaci kamar lokaci haka a karanta wallahu a iya rabawa dangi ba Allah ya kara masa rama ko mama maraba ko 100,000 ko 70,000 ko salati ga annabi 100,000 ko 70,000 da niyyar Allah kai lafiya gare su, wanda biya inganta magabata suna haka. Saboda haka duk dai nau'o'in abin da za a yi na alkhairi da niyyar ladan Allah ya kai gare su, Allah yana karba, kuma mu'mini yana da samun haka. Shi idan mutum ya gabata zuwa rahama, inda mu'mini ne, addu'a tana masa amfani, tana samun sa. Yin sadaka zuwa gare shi ta ne masa amfani, aikata wani abu na alkhairi ko ka tufatar da jama'a ka ce ladan gare shi, ko kai masa uwa ko kai hajji ka ce ladan gare shi, ko a gina makaranta ko masallaci ladan gare shi, inda mu'mini ne yana samun sa. Wancan ayar da Allah ya ce wa Allah sallallahu alaihi wasallam illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yara, wannan ba mu'mini bane. Saboda haka kowa ya dinga yi wa magabatansa addu'a da abin da ya sawwaka daga abin da aka rubo daga ba'aiki da kuma abin da aka samu na alqur'ani da nau'o'in ibada. Ya Tambayar da biyu shi ne ko kamar yadda sallah take ɓaci idan an bar Fatiha, tun shekara idan zai sallah sai ya manta da Fatiha, sallah ta ɓaci. To sallah tana ɓaci idan ya zamto mutum yana bin liman sai shiru bai karanta Fatiha ba, sai yana sauraron liman, shi ma sallah tana ɓaci da barin karanta Fatiha. Liman yana karatu ai dama ma ba wazabta masa karatu ba, ji ne dama jin zai yi. In ka gama mu ya karatu, liman yana karatu, shi ne wanda yayin da yake karatu a koye to zai iya karanta Fatiha. Karatun kuma da za a yi ma liman zai yi a koye na raka ta 2 ko ta raka 3 ko raka ta 4, dama shi ma liman ai Fatiha kawai yake karantawa. To in ma mu ya karanta Fatiha, wannan babu komai, an so ma ya karanta. Idan kuma ya nutsu bai karanta Fatiha ba ma ya shiru, ta liman ta isa masa, amma ya karanta din ya fi. Amma yayin da liman da yake karatu, abin da aka fi nema ga mamu ya yi, ba liman yana karatu kai ma kana karatu ba. Kuma mutum shi kaɗan ne wajiban sai karanta Fatiha a kowace tsayuwa. Idan a yi raka da bai karanta Fatiha ba, sai da ya ta gaba sai ya jefa da wani raka ya gina ta gaba ta wata raka, in shi kaɗai ne. Amma wanda kuma ya zamto shi Fatiha kawai ya iya, ta isa mata ya bar sura ya karanta Fatiha. Ta isa masa dole ya sallah,
amma fatiha ita ce wajibi. Surar sunna ce, amma lallai ya kokari ya nemi surar da zai dinga karantawa ko aya da zai karanta ko da aya ɗaya ce ko da inda ɗaya na kalkausa ya nan ya iya in yi dole ya fatiha. Sannan kuma lallai ya samu aya ta alƙur'ani da zai karanta ba lallai sai ya yi karatu da yawa ba, bai kamata ba. Idan fatiha kawai ya iya to ya dinga sallah da fatiha kawai, yana mai da kai ya kokari ya iya wata sura ko wata aya da zai dinga sallah da ita. Dan Allah tabaraka wa ta'ala ta yi bakara ko ma ta yassara min al-Qur'an ko ma ta yassara in ya samu ya isa, amma fatiha wajibi ne sai an karanta ta daga sannan za a ce an yi sallah. Na shi wannan kawo lafiya. Sallah tana ɓaci ga misalar da ya zo ya bar wasu tasbihai da ake yi a sujjada da tahiyya ta yabar su. Dai sun je sun yawa tun da sannoni ne sai dai ya kabali, amma sallah ba za ta ɓata ba. In suka kai uku dole ya kabali, ya bar tasbihi ya bar tahiyya ya bar tasbihi ya jera aka to in yayi ta sallah kafin ya sallama sai ya kabali. Shi ne kawai abin da zai, amma bai kamata mu'mini ya yi haka ba. Kuma ya zama gangantarwa yake yi haka da gangantar zai iya bayuwa ya zuwa lalacewar sallarsa, sai dai in rafkanuwa ce ko mantuwa shi ne zai gyara wannan sun da sun yawa da sujjada. Amma inda mutum zai yi da gangan ya bar tahiyya da gangan, tahiyya wajen nawa ne sunna ce tahiyya, zaman tahiyya sunna ne in suka je suka kai uku a sun kabari, ko kuma sujjada ya yi sujjada tasbihi ya bar shi ya ruku ya bar tasbihi wanda ya jeranta su ma a matsayinsu na sunna da wasu da kai uku kaga shi ma sai an yi sujjada kawai. Wanda gangan yake ganganta yin hakan to aka zai iya bayuwa ya zuwa bacin sallar su tun da gangan ne, amma dai ba da gangan bane sujjada zai gyara. Ya kamata wa kuma mutum ya kalli da ne mutane da ya zama abin da gangan ma ake yi, wanda kullum muna shan fada cewa wannan karatun da iya bai kamata ba, tunda ta iya sanoni biyu ne a dunkule. Zaman karanta ta iya suna ne, karanta ta iya suna ne, amma an kaba karanta ta iya ba ka samu zaman da ya kai karanta ta iya ba, kaga kamar zaman kamar suna ta iya kamar suna karanta. Kuma fi yawa mutane ba ka kamata ba duka ba da suke tafiya da limani za ka je ka fi karamin sallah kai in ka ce za ka tafiya za ka gane liman ɗin baya tafiya dan kai ba za ka gama tafiya baya yi su jada ka gani ko ni ana tunanin na ganin bai kamata musulmi ya dinga gane a sallah ba. An kayi garaje ka gama sallah ina za ka me za ka yi, ba ka da wani aiki da ya kai sallah muhimmanci a rayuwa. Sau da haka ya kamata da tasbihan nan da tahiyyar nan da zaman tahiyyar nan da tsayawa a yankunan a daidaita da wannan Allah ya ci sannan a yi tasbihin da kuma sujjada nan a daidaita sannan a yi tasbihin. Yin da yake ya kamata ya kiyaye abin da kamata a ce mutum ya bar tahiyya ya bar tasbihi ya bar tahiyya to me yayi. Allah ya ba mu dace. Wallahu a'lam. Bangaren kuma ramuwar sallar ita kuma take cewa ta tuba ne saboda ta yi yawo a baya, to sai zanto ta bar sallah na shekaru, to kuma yanzu ta tuba ta samu shari'a, to ita bata san adadin shekarun ma da ta bayyana sallah ba, to shi ne take tambaya akan ya tsarin ramuwar ta zai kasance akwai rukusa ne saboda bata rike tsawon lokacin abin da ta bari ba. To abin da muka ji daga malam idan irin wannan ta faru sai mutum ya tara masalla ya zama rayuwarsa ta zama sarki aka ramuwa ita ta yi ya ta ce ta ramawa bisa da za ta sallah ta farilla ta adai to lallai ta zama tana yin sallah kuma ta tsarari ce ta tsarari kuma ta samu damar ta ware wani lokaci a kowane yake da za ta yi salloli na tsarari ta
sai na kwana kaza na kwana kaza har tana yin na wata har dai ta kai tana yin sallah ramuwa tana yin madadi tana yin ƙara'i tana ƙara'i tana ƙara'i har sai ya kai zuciyarta ta fara nutsuwa da cewa sallolin nan da ba ta yi ba tana jin kamar lafiya ta iya biyan su yayin da zartarta da tunaninta da kangaranta ya kai mata haka to ta isa ta rama salloli abin da ya kuma Allah ya gyara haka ake ramuwar sallar da ba san adadin da aka bari ba amma ta yi kiyasi ta iya sanin shekara 3 ne ko shekara 4 ne to an aka sallolin shekara 3 shekara 1 za a yi kirge su sallah na wace kuma a rama kwana 360 shekara 4 a kowane kwana ɗaya akwai sallah ne a aka yi kwakwalotun aka buga za a gane sallah na wace sai a rama amma idan ba ta sani ba ta iya gane shekara nawa ne ba ta yi ko wata nawa ta yi ba ta rama su ba ta sallah ba wuri ba ta ta yi na ramuwa tana ta yi tana ta yi har sai mafi rinjayen zartarta da tunaninta ya kama ta a zuciya ta cewa kai sallolin nan da bai mai yanzu na biya su gobe da sallar da bai wannan na ta mutu na biya kila ma ta hawa to shi ke nan sai ta ci gaba da sallar ta kullum ko ta kiyaye ga wata ne mu gafara Allah kamar wasu dalilai ne zai sa mutum ba zai yi ramuwar ba a wasu abubuwa da musulunci ya zanto ramuwar sallar za ta tattala kan mutum. To ne ba to nan barin rama sallah ba cewa ba za a rama ta ba ka na da wuya sai da an kafurci aka yi wurin da ne ta yi ta nuna tafi daga addini in ta dawo kawai dora ma za ta yi kawai abin da ya gudana na kafurci shi ke tunda kaga akan mahaukaci ma an yi saɓani wanda ya hauka yi shekaru a haukarin ya mata kiya da sabon shekarun da bai sana mai rama wasu kuma sun ce a uzuri ne hauka uzuri ne in ya hankali ya dawo hankali sai da ya ci gaba da sallah amma wanda suka ce ya rama da su suka fi yawa su suka fi mutum da an yi haka ai kaga in dai ba kafircin nan ba a ce musulmi ba iyadu billahi ya gare da ya koma kirista to idan ya gama zamancin Allah ya dawo da shi suke nan sai da ya dora sallah a yanzu ya musulunta wancan abin da yake baya kafirci ne zai musulunci a islam ne jibu ma ƙaunar amma in ba haka ba an yi ciwo ba an yi ciwo an shekara a kwanci an kada sallah an haka wata ke lafiya ta samu an kirga an yi sa'awar rama kaga zai yi wuya ce an samu wani abu da zai zo in ba nadiri ba akwai ka dole za a samu abin da za a ce an yafi an bar sallah gaba ɗaya amma da wuya ne ba magana ban da baka ciwon amanki za a rama duk da cewa wasu sun yi rangwami haukan amanki za a rama wasu ne suka ce a ba za a rama ba to kaga tun dai haka yi tunanin a haka to in dai da lafiya aka yi sakaci ko aka yi fasikanci aka bar sallah to lalle in aka wata ke sai an dawo an rama sallah muhimmin abu ba a wasa da sallah Allah ka ba mu iko kiyaye abin da muka na daidai na sallah Allah ya karba wanda kuma muka yi ba mu cika ba mu daidai ba Allah ya cika mana ya gyara mu albarkacin manzo Allah sana fatadalla shehu ya ce manzo ya kusanta zuwa Allah fatadalla sai ya kuma kusanta bisujudi tazallulan bisujudi da yin sujada da Allah tazallulan yana mai kankan da kai ga Allah wa bil izzi da kuma buwaya wa tamjidi da kuma girma hadha ma'arija ya tare ɗaukake da haya zuwa hadara Allah ta'ala izum da kira da buwaya bizullin da kuma ƙasƙanci waqti bin jidda jiddahu shi kishiyarsa kaza binti halin harbi wato da ƙasƙanci ne muke samun girma sai an ƙasƙanta an wahala shi ne wasu da ridda hu kai ka tsoro ka lalubo wa kishiyarsa
kana cikin wahala lalabo wahalar nan girma da wahala ta neman ɗa'a Allah shi ne izin mazillin yabba kaza haka ne musa in ya imtihanul haqqi da jarrabawa na Allah innal makharija muka samu mafita cikin halara Allah da ɗaukaka kharajna bihi min kulli dhiqin sai mun ce mun fitar manzala min kulli dhiqin daga barin dukkanin kunci wa qurbatin da kuma bacin rai dakhalna mafazan mun shiga kuma wato mafazan matsira la nara ma'araja da babu muna ganin wato ainihin mawa'alata da za ta kuɗa mu cikin wahala da albarkacin shiga mu wannan mu shige da matsira na manzala shahara shigar zamani yuhayyij ashwaqi yana motsa shauƙoƙina ina fa'idar hilal rabi'i yadda ina na rabiyar awwal yana motsa mun shauƙoƙina cikin manzala uhilla bi yumnin da yake dira sauka da wato ainihin aminci shi ke bayyana da shi jinjirin wata ake bayyana da shi da aminci da albarka lisururi ubalida yana mai shafuɗantuwa da farin ciki tabassar ya kai abokin magana ka lura tara annal bala'a bi sha'nihi kana ganin hakika bala'i a watan nan na rabi'il awwal kalata ya kone ya lashe wa wallahi sahadi darida ya kuma juya kai ka ce girgije ne da yake gewayawa ki shuɗewa ya zama iska ya zama babu inda rabi'il awwal yanzu duk bala'i ya kauce وذلك أن الرب hakika wancanan cewa ubangiji Allah من فضل جوده daga farlan nan na baiwarsa تكون وفاة akwai wato na mahohi baye-baye da buɗe-buɗe daga Allah قد تفوق التعالج da take fifikar wato magantaka wani bai tsaye da ita bayan Allah tana dannowa ne saboda manzon Allah tana kun karfin dakatarwa babu wata ta'adicin da zai tsaye da ita sai dai ce ta karuwa saboda albarkacin manzon Allah وتلك خيرات النبي محمد sannan ka duka abu mu'amalan nan da na faɗa na rabi da awwal nan da farin ciki da samun nafa'atu duka daga alkhairin ne na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam عليه صلاة salati tabbata gare shi قد يزيل الحوائج da hakika yana yin bai nan na bukatu baki daya saboda albarkacinsa عليه مع العالم الكرام salati tabbata gare shi da halayensa masu girma وصحبه da abbansa ومن يصل في هذه الحج فلا حجاب duk wanda ya zaɓi wannan addini na addinin musulunci na ita yana mai haɗuwa da shiga cikinsa Allah ya gaisuwa gare shi عليه مدى الأيام salati tabbata ga manzon Allah matuƙar kwanuka ما قال خادم matuƙar wato hajji ya faɗa shi ne niyya زياق عبيد ruwa da jinjinan girmamawa ya tabbata gare ka daga bawa ya yi maka gaisuwa da girmamawa جاء للمدح لا حجاب bawan da ya zo na cikin halin kasance wasu yana mai sassaƙawa mai rogare ka sallallahu alaihi wa sallama حرف الضاري بماء غير الحاشم تعالى يروى وقد نفس ذكره لك المن والسلوى ذريني تعلم أن قلبي لن يحوى سوى أحمد ما للدلالة والسلوى ظلمت إذا كعبته فسوائه ولا أباني منك يهدر القصوى وهو خير خلق لا يملكه بالقدر الكل والحمد فيك الطيئين له شوى تغذيت من هذا العباد فمن له رسول كمثل الحليم أبي الأبواب أبي القاسم المنصور بالله وعده شفيه وفعه للبكيرة والقسوى عليه صلاة الله ثم سلامه سكينة بها البعث والضراء الأهواء عليه صلاة الله ثم
والصالحون على الحديث ومن يحوى حرف الضاء بما فيه خير الحاشمين شيخ يجي كشوانا دبا هاشمين دنجي عنا محمد وكشل لك دينا كشل لك دينا عنا لن يوما بدل من أن أقصي وإن أجل أقصي وبرا أقصي دنجي كل الناس كشل سمع النبي السحاب متكلمني وقد لذ ذكراه حقيقة أني أمبتن سيأتي غريبي لك المن والسلوى كما من السلوى أكنكيتي أمبتن مزال ذريني دعدا وبدني يكدانو أن قلبي لن يهوى سوى أحمد وشأنا الله ينصر من محمد صلى الله عليه وسلم ودوا ذلك بدني كما تبينا تعالى kirabu da ni kuma kai kake kawo mun zancen da to dena ba na bukatar ta ka san da ne biyar ne da ne da da ce na wuya da to da ne ce duniya kaga kuma ce da abin hindu fantana masannan sannan na daɗin nan su ne wannan isar kawai matashi yana da hulɗa da ita wajen wadanci kuma neman sa ake iya rai to shi ko shi wajen tsananin farni da farni su suke neman sa shi ne cike da ta rabu da ni fa ba zai iya ban da lokacin soyayya da ke da kowa ma kai wani ahmadu ba na iya sausa abin so na dai shi ne annabi ahmadu ما في دلالة شارع بشبشي والبلوى الله أوريك أن محمد شيء شارع سوء ظلمت إذا كابرته فسوائه إن شكري لك لا شكري لا إذا نبو غير لسمان ماذا الله ودار خباني نعم وداها يا حباني شيء يا وغيري نلت غاية القصوى نسمو غاية mafi kai mutukar nan na kusuwa abin nema na duka karshen kwalkwalin da abin nema sama da abin nema na sama da bukata ta duka na samu cikin baiwar nan da maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu da haka shi ne abin so na na'am وهو خير خلق الله خلقا shi annabi shi ne mafi ficen halittar Allah hulkan ɗabi'o'i na ƙwarai shi ya kowa da biyadar da yoyin annabi su ne kakaf ba mamaki ɗaya su kyawawa ne annabi ba a ca ɗabi'o'in annabi kyawawa kawai shi duk ɗabi'a ta kyawawa ce shi ya kowa halittar Allah kyawawa ne duk wani kyan hali ya kadari daga manzon Allah shi annabi alaihi salatu wassalam shi ne gaskiya shi ne amana shi ne haƙuri shi ne kuma wato mutunci shi ne tausayi shi ne tawakkali shi ne tawaro wannan fa mai ba na nufin mai waɗannan abubuwan ba a shi ne su annabi ba mai tawaro ba ne shi ne tawaro duk wani abu da kake ji na hannun kirki da wannan ka ji da wanda baka ji ba da wanda ka gani da wanda baka gani ba da wanda ka gane da wanda baka gane ba duka na daga annabi saboda ka halittar Allah ya fi kowa wajen baiwa shi ne baiwa inda za ka gane haka tun da ba mu rayuwar mu da shi da mu gashi wata ne rayuwar mu muna tare da shi wani saurayi idan na gaya maka za ka gane annabi shi ne gundarin kuma kowa ya san haka yanzu a cikin dare yau ka kwanta kai mafarki karnar manzon Allah sallama kyakkyawan mutum balarabe mai gaisuwa ka yi murna da kai ka ji daɗi ka gan shi to in ka tashi gari ya waye abubuwan da za ka samu na baɗini da na zahiri a nan ne za ka san cewa shi ne ainihin kyauta daɗin da za ka ci kuma na imani da Allah wato ko kai
kai ne mai kashin mandiri ina san arziki ya zama annabi ba shi ne baiwa in ya baka an gama a mafarki za ka yi annabi ya miƙo maka shi kenan a mafarki kuma da yawa za ka ga wani bayan mafarkin da shi da basu wannan kuɗi ne ko ungo na baka annabi muhammadu an san dai ko ba komai an haye ba zama kan farka ka ga kuɗin a hannunka sarkin baiwa annabi in an zo gurin baiwa to an aka annabi yake duk mawuni da aka taba nasa na tawaru in aka zo da nan in ka ji na baiwa ba shi in an zo wajen tawaru ba shi wajen gaskiya ba shi dama shi ne gaskiya haƙuri ba shi tausayin halitta ba shi girmama bayan Allah ba shi zumunci ba shi girmama wanda yake wajen na zumunci aka biyar da suka ɗigo Allah na babbannin su mai tauye musu tsewa ko rashin kwanya ba girmama su yake yana ta neman Allah ya shirya waɗanda Allah ya so kuma ya shirya da su da addu'a manzon Allah waɗanda kuma Allah ya zartar musu da baƙar kaddara ba su samu haka ba amma da ta wulaƙanta kowa ba kuma duk abin da aka yi masa baya damuwa annabi Muhammad ko bai taɓa wulaƙanta halittar Allah ba bai taɓa ko bai taɓa ganin wani ya abu ya ce baka iya ba sai dai abin da ya shafi ibada idan yana mutum yana yi ba daidai ba sai ya koya masa tare da girmamawa mun ga balaraban ƙauyen da iso ya sallah gaban manzala ya kwatan kwanciya ko ba hadisi ba ne ga shi sai shi ya kashi ya yi sallah ya yi gub da kama ya mata ya taso ya gaisuwa sai manzala ya ce da shi baka yi sallah ba ka je ka yi sallah ka ga ba shi baka iya sallah ba haka ake sallah ba shayi baka yi sallah ba je ka yi sallah sai dai kuma yin sallah irin wancan manzala ya kuma ce mai ya yi sallah bai yi sallah ba ko irji fa salli fa innaka lam tusalli sai ce ya rasulullah ba zai wata sallah ba sai wannan sai manzala ya ce to zo mu koya ma annabi ya tashi ya ce ka kalle ni abin da nayi kai yace ka gani sai ya miƙe tsaye annabi yana tabbace in a kabbara yace ka ga yadda na tsaya din nan karanta fatiha ka karanta abin da ya sauwa gare ka na alƙur'ani ka natsu sannan ya ruku yace ka ga yadda na ruku nan haka za ka yi ruku sai ka daidaita ka ne sannan ka yi tasbihi ka ce kaza ka ce kaza yana kallo in yi shi ma yi ya tashi da ya tsaya tsayuwar rukuni ya tsaya ya daidaita ya ce ka gani da na tsaya nan sai ka tsaya ka nuna ka daidaita sannan ka tafi kai sujjada ba za a yi gwada masa dama ya wajen musan hadisi ma da ake so mutum ya tsaya in ya taso daga ko ba kada tasowa ka koma ba sai ka tsaya ka nuna in ma ba za ka karanta komai maka daidaici tsawon karanta fatiha da ba da jinkiri ba ba da sauri ba iya saka ka karanta fatiha ka yi haka ba da gaugawa ba ba da jinkiri ba da jimanta ba sannan ka rukuni idan kuma kawai abin da annabi yake yi idan ya taso ya tsaya kafin ya rukuni Allahumma asibin hisabun yasiran so uku ka tafi za ka ga asibin hisabun yasiran so uku din za ta baka da ikokin kana ta fatiha da sauri haka da annabi ya koya masa ya sujjada ya ce za ka taso ma ka ga yadda zai sujjada nan kai ma kai ba za ka ɗago ba sai ka daidaita ka nutsu kana mai sujjada kai tasbihi sannan manzala ya taso ya zauna ya ce ba za ka kuma koma ka kuma sujjada ba sai ka daidaita a zaune haka kuma ka karanta tahiyyar nan sai da annabi ya nuna masa har sallama sai ce ka gane yadda ake sallah ce ce to je kai sallah
sannan manzon Allah ya koma wajen dan masa ce samansa bawan annan ya tashi ya sallama yana kallon su ya irin wacce annabi ya koya masa da ya idan ya sallama idan ka sallama ya gina annabi ya amsa ya ce yanzu kai sallama da ana haka wani ya ce an wulakanta shi in yanzu ne a yawa da can a koya maka a ce ka yi yanzu ka iya mani can za a yi kawai kai ma malami ba ne jahili ne tukun za a fara ko ba a ake ba koyi sai mun san Allah koyarwa sai mun san Allah a koyar a gani sai annabi saboda haka shi ne mafi fice halittar Allah baki ɗaya wajen fitowar ba wanda ke tamma ma'ana wajen ma'ana shi ne sifatul khulqiyya shi ya kowa kyan ɗabi'o'i shi ya kowa iya mu'amala shi ya kowa tausayi halittar Allah ga baki ɗaya ta wurin manzon Allah ɗaya ta ke tausayawa kowa da kowa yake da mutum da dabba da tsuntsu da maci komai da ta sani a koshashu a hannun zama ke da yin sun manzon Allah kuma yana tausaya musu wannan shi ne isa shehu ya ce mafificin halittar Allah ɗabi'o'i ko ɗabi'a masu kyau wafi katan kuma mafi halittar Allah kyau na ɗabi'a na halitta a halitta ya fi kowa kyau duk wani kyan da ka gani duk wani abin da ka gani da kyau da kyalli ko mene ne na kyau kyalli da kyau annaba aka samu shi in dai kyau ne annaba ne masdarul husn masdarul husn wal jama'a annabi Muhammad duk wani abu mai kyau a duniya ko a lahira aljanna ne komai da manzon Allah ne shi ne asalin kyau komai da komai Allah ya halicce shi ya kera shi kera irin wacce Allah bai taɓa yi ba ba a yi cikin halittar annabi kakan komai nasa kyakkyawa ne komai nasa dararre ne shi samun mai waka yake cewa an halicce ka ya Rasulullahi kubatacce daga wurin dukkanin ayyuka kai ka ce an halicce ka kamar yadda ka so wani ta mu ma'an min kulli ayyukan ka annaka kada kulli ta kama ta shawo annabi alaihi salatu wassalam Allah ya yi masa zubin halitta kai ka ce da Allah da shi suka zauna aka tsara yadda yake so amma abin ya fi karfin yadda yake so kyakkyawa ne mai babban kai mai babban goshi goshin annabi ba fakacin ce mai faɗi ba ne ba dogo waje mai dini madaidaici ne mai kyau ne kansa ba kankani ba ne ba kuma babban gefen kai ba ne madaidaici ne ya fi karkata ya zuwa babba mai gashi da yawa a kansa gashinsa kuma sai karfe ne ba shi da bukatar tsifa ba shi da bukatar wanki kansa sai shi ne ɗebatse ne wankakke ne gashi ko ba a gambo ba ne ba a sarauta gashin annabi madaidaici ne daga farkon goshi bai shigo cikin goshi na saka bagira ba bai koma can ciki ya yi sako ma gashin annabi duk da goshi aka yake bai kuma bai tsaro ba kuma aka yake zuba har bayan wannan sai ta ko gashin annabi sun kare tsawon tsayarsa kuma gashin ya zubo har bayansa alaihi salatu wassalam kai duk dai abin da za a ce a cikin abin da ya shafi cikin annabi shi daban ne idanuwansa dara da bakin baki sadar da kora ciki farin fari tas da madara da kuma jijiyoyi yan jajaye kanana haka ce kuma da rubutun da Allah ya kowane da amanarsa idansa na dama ya ɗanfa na abu ɗan faɗi kaɗan sai an lura za a gane ya ɗanfa da kaɗan kuma ga hanci za ka ɗe dogon hanci babu irin wannan hanci in an ce dogon hanci kaka ce za ka koma ka kallo hanci guda ya biya wanda ya dogo mai tulluwa kuma ba za ka dubi hancin turawa ko kuma larabawan ƙauye da ya zarka ɗore shige ya matse hanci tsakanin na
laifi na sama ya ƙure idan wannan hancin ya wanda shi na annabi ba haka ba. Dogon hanci ne mai tudu mai tsayi kuma mai tsawo ya taho har wajen baka, amma tsakanin gaban leɓar da bakinsa akwai space da fili a nan ya haɗe ma filin ma hadda gashin baki a wajen haka manzo Allah ya kuma gashin bakinsa bai haɗe ya haɗe haka ba a nan tsakanin nan ba da gashi haka yake tes na kallo shi kuma a manzan daɗi na Muhammadu sannan a ƙarshen hancin nan akwai gashi guda 17 masu kyau sun da ƙawata hanci da wuya ka ga hanci haka sai dai nasa kudukunkinsa kuma shimfiɗaɗɗe ne na kuma tun da yi tudu ba ya yi kumbura amma a babu sanar da mutumin da ya samu kuɗi kumbura kuma mai loko bayan zurna ga wanda ya ware ya samu loko a kan ɗinsa ya loka annabi nasu daidai wa daidai cikin ba rana ba kiba ba kumburi ba ramewa ba raka-raka a wasu annabi sannan ga kunne Allah ya kafa su a gefen kan ba irin yadda kunnuwan sauran bayan Allah suke mana su kai kunnen da kansa da fanye bai zama ya shimfiɗe a jikin kai makasan wani kunne suka bayan dan kafa ya haɗe da kunne a irin kunnuwan wani kuma sai ka ga kunnen ya ɗaga ya rabu da cikin kashin kan ya ɗaga ya zama mai tsagayen kunne kamar na magi to na su ba haka yake daidai wa daida Allah ya tsaye da shi tsakanin kashin kai da kuma wajen kai ba za ka hango shi ka ce kunne ka hango sun ɗaɗɗaɗa ba za kuma ka hango shi ka ce ba ka hango kunnen ba ko kuma ya shige sai annabi Muhammad sannan bakin sama daidaici ne ba tafkeken baki ba ne kuma ba wai bakinsa ya zama ɗan tsotso ne matsatsan baki ne ba babban gajeren baki ba ba ɗan tsatsan baki ba madaidaici ne bakin annabi Muhammad bakinsa madaidaici ne laɓarsa kuma laɓa ne irin wanda ike na maza laifin sama da na ƙasa yadda Allah ya daidaita su haka laifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake madaidaita da yi daidai da fuskar a sama na ƙasa kuma ya yi girma ya kai na kwamfani kaɗan ya kuma sama da kaɗan yadda mata masu taɓa so mata a jikin mutum sannan ga haƙora a bakinsa jerarru shiryayyu ba a cakuɗe ba goyon kura ba kuma haƙoran wani ya danna wani ko wani ya matsu wani haƙoran annabi ba ɗaya da ya jingina da ɗayan kowanne a tsaye yake tsayuwarsa daban-daban shi da ake ce masa manzara sallallahu alaihi wasallam bakinsa a musagara ce ma'abocin kafofi kushiriyoyi ne duka a makin amma ba wannan ne kushiriyar ba kushiriyar tana gaba a ƙorin gaban shi ne yake da buɗewa da ya zama shi ne kushiriyar makin mai tsananin tsabar kyau da daɗin gani a cikin wannan dasashin a saman abubuwan kushiriyar akwai ɗan wani abu mai kyau sai kamar kurji amma wa halitta ne mai kyau a sama kuma duk sanda annabi ya magana da kankanin waɗannan haƙora haske ne yake fita kuma kowane haƙori jijiyar su zaman kansa take ba wayare a ta da haƙoran wayaren ne aka ganga faɗi yanzu zai nan zai fara ciwo to ta ƙadiri fasili da za a cire haƙorin annabi ɗaya nan ɗayan ma ba zai sani ba don wayaren ɗin daban ne kowanne daban ne ba mai wannan sai nan zama kuma ƙoransa tsarkakakke ne tsabtatacce ne a masu haske ne kuma ba irin haƙoranmu ba ne
ka san muna da tsarkakakken haƙora wankakke za ka ga haƙori fari ta kama alli ko wani annabi ba haka ba shi annabi haƙorinsa ba fari ba ne kamar farar riga irin namu ko farin alli haƙorin annabi kamar gilas ne ƙarar gilas don in yi zai haƙoransa ya buɗe labarsa ana hango har hawan makogwara saboda ba fari ba ne irin namu kamar gilas ɗin mota ne ba cikin gilas kake ba ma kana hango gaba saboda gare ɗinsa suna annabi ya fa haka gare saboda haka annabi haka yake a nan kawai kafin muka tsaya za mu sai mu kai dare mu ƙare ba mu gama wancan annabi ya ويوسف وهي النصف الجمالي إذا نفسك استتلنا المثالي وعمله وهي كل الجمال حبيب الإله أبو الحسنات شيء شو أكباش شيكو وانا أقسم عن النبي يوسف أكام da ɗaukuna annabi miliyan ɗaya a kasashe aka ɗau ɗaya aka rama dini aka ba shi ramar ɗayan da wannan rabin diyar fitilin mata to aka kaɓin manzon Allah suke kuma kyakkyawa ce ba doguwa ba ce da ta fita daga wuya ta tafi wuya kamar miliyar kurji kuma ba ta fuska ce wacce ta shaɗe ta haɗe da madaidaiciyar haɓa ce mai kyau kyakkyawar wane haɓar kyakkyawar balarabiyar ruwa wane kuma da gemu irin da ɗaya wannan haɓa ya gewayo ya haɗe da sajin haɓarsa ya taho kudu kokinsa na abu da na dama ya zo ya haɗe da gashin nan na kansa kuma da ya zo nan sai ya haɗe da ke da gashin baki a nan kuma akwai gashi na nan a nan ya fito kan wannan ya taho haka kyakkyawa saboda girmama ma wannan gashin ne hausawa suke ambatan wannan gashin ana ƙarya da an banka da wannan gashin to ba ka ƙarya saboda gashin annabi ne ya ƙara annabi sifofin na da yawa abinda yasa ake faɗa saboda hududi ana so ka dinga halartun wannan Allah ka dinga halarto shi kyakkyawa mai kyau nan kansa ba loko tsakiya kansa tana da dum haka kama a cikin kama a dinkula hannu a rafi gurin haka nan kan yake da dubu tsakiya ko yara ne kake da sun kasa gudu mai dan wannan tudun to sa shi ka kada dubban Allah sufa Allah bane ka ko yanzu kuma baya ramewa babu ya kumburi ya ko ya cika ya tam a ne yake sampan kuma wayar jalli yake kamar tagulla wal sannan annabi motsa ko ya cire mayafi ko ya kafa shi gashi وجيب رسول الله يشبه دمية إذا فرغ الأشعار يبدو ويدمع سير ول haka yake bayyana wuyan annabi mai cikakkiyar lafiya wuya kuma baya waini kuma rashin waigen nan ƙara masa kyau yake ba wani lura bane ba illa bane isa ne in ne zai juya gaba ɗaya yake juyawa kuma rashin waigen nan shi ya tabbatar maka da cewa ya ramin alfahu kama ya ramin amama a sai ya wuya ma shi ta wajen sallama yana yin dama da hagu amma ba su ba juyawa yake mai shara da assalamu alaikum shi da nace duk mai neman bin sannan wajen sallama babu wannan juyawar da kuke idan mutum yana wani waigawa ya ai magana gaskiya inda sunna ake yi annabi baya waige ya za ka zo sallama kana waigawa kana gano layin sahun baya kuma ka ce kai sunna haka shi sa ma kaga tun daga awaye tun daga azali aka ce wata ya min gura suka kalila annabi ake so ka koya
amma sai ka zo sallama kai ta ya mun jira daga kasira da yi ba a dinga lura don kasancewa da yawa bayan shishigi a addini to haka su ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take abubuwan na ban mamaki ne ya isa wajen kyau babu shi saboda haka idan an ji sufofin annabi sai a kira halatto su yayin da ake masa salati sai yayin da ake yabo sai yayin da ake yin ibada duk abin da kake halatto annabi fa ta mafi al'askar wani wani wasala ko sallah ake halatto mun da Allah ya kara muna tafiya dai kafin mu gama karatu ƙarshen wata muna tabbatar sufa za mu zo mun zo da zama kwana a wuya za mu shiga ba za mu tashi kan kafaɗu da kirki. Yawan hamdi fi kafai. Wato tuta ta yabo alkiyama ta tabbata a hannun Allah. Aina lahu sharwa. Ina wani mai tauka ga manzon Allah. تحديت بالحاج الإبان. نقدا تحديت العبادة معولنا وباي تحدي بالحاج لمشرية تروى فمن له رسول تحدد ذلك irin kwarai da fankarfi da sani tahaddi baki ɗayan bayi ne musu shi ne nake faman da ko rasulu ba yake da wani manzo ka mislil hashimi kamar misalin ba a shugan dangi abil adwa wannan nasa kai sallallahu alaihi wa sallam abil qasim al mansur shine abuban al-qasim al-mansur abun bai wa taimako billahi wa da Allah ɗaya ta shine taimakon annabi shafi'i cetona wa ma'amuni kuma abun burina almaki mutumin makka rakibin kasuwa wannan da ya hau taguwa mai karfin baya wacce ake ce mata kasuwa taguwa ta manzo Allah ce alaihi salatu lahi salatin Allah ya tabbata da manzo Allah salamu sannan gaisuwarsa da ina biha al-ba'sa'a salatin nan tana mai tsare wato munane daga tsanance daga baronmu wa durra da cuta wanda awa da kuma wato ainihin bala'i tashin hankali duka albarkacin salatin nan shi ma wannan ai an daga an daga adadin kwanan shi to mun faɗa ne ana yin sa adadin na ƙasa shi ne mai wanda ake mai 17 wanda ko da mutum sai a guje kai wannan ko ana karanta adadin sa ka an faɗi cewa ana yi masa mai hada da hasulallah wa ni'mal wakil zama yi shi kai doyinsa daban-daban saboda lamari maganin mahasada ke nan duk wani bala'i da duk wani sharori da mutum ya zanci karanta shi ko ya dauka yana yi kullum 11 da safe 11 ko kuma duk kullum sallah 7 ma ko kuma mutum ya dauki adadin da yawan ya yi shi ne mai hasulallah wa ni'mal wakil 450 to shi kuma sai a karanta shi ma 450 idan ka fara hasulallah wa ni'mal wakil kai 450 sannan kai bai عليه صلاة الله تقيني وسلامه تقيني البعثاء والبأساء والشافع والضراء والنار شكو سيكي عدد على دليل في العصر وانت كمل سيكي كما حصل الله دليل في العصر كثلاثي كما أهل وعديها فلا إله إلا متين ونسوى دائما تبع روايات الله mutum ya yi himma yana yi ko da wata ne ko da sati yana da kyau saboda yara na yawa wuro kaba kawa wuro ko sai yawa wuro yara na ko sai da addu'a ta alaihi salatu lahi salatin Allah ya tabbata da wannan Allah wa salamu sannan gaisuwarsa taqina dali ash-sharri tana tsare wannan salatin albarkacin manzo Allah dukkanin sharri wal baghi da wato ainihin zalunci wanda da wani wannan 17 za ana yin kuma in aka ɗauke shi a 17 aka yi wannan adadin sa shi kenan idan mutum ya ɗauke shi ya kolin 350
ko kuma ya ɗauki adadin ƙasa 111 na tsakiya ko ya ɗauki adadinsa adadin Muhammadu 92 ya dai ɗauka ya kwana 17 ko wanda ɗaya ya ɗauka ya dinga yin haka to in ya haka kwana 17 ya isa ya so in har zai yi ko ya zaba idan ya yi yanzu safa da yamma ya 17 da safa 17 da dare 17 da niyyar Allah ta baraka wa ta'ala ya tsare da dukkan nau'o'in shafi na zalunci ko da ƙina jami'a shafi duk wani shafi ko wani bangare da zalunci da lagau ko ta ina za a nuna wani gidan a cutar da kai ko aljan ko maye ko mugu ko waye ma ne ga halittar Allah Allah ne sani da abin da ka sa gaba Allah ya bada Allah ya maka nasara saboda albarkacin salatin manzon Allah da wasu wa'idi ne su da ƙari Allah mun yi imani fara mana imani na'am alayhi salatu lahi salatin Allah ya tabbata da Allah kuma salamu sannan gaisuwarsa turidul murad al-abd suna bayar da wato buri salatin nan gabawa hanya wa takfir balwa suna kuma iya masa bala'o'i duk wanda ya rike wannan shi ma haka da abin da ka sa gaba a ɗauka a yi Allah zai kiyaye sun kudade bala'o'i abin da ma duka kuma Allah ya bayar alayhi salatu lahi Allah ya tabbata da manzo Allah kuma salamu sannan gaisuwarsa tusaffiru li dahari salatin nan albarkacin da tana mai hore zamani na gare ni wa tahfazu lil maqba kuma kiyaye makoma tawa shi ne lahira alayhi ma al kiram salati tabbata da manzo Allah da alayansa masu girma wa sahbihi da sahabbansa wa man salakuna al amini da duk wanda ya haɗu da wajen nan na amintaccen Allah shi ne ya shiga addinin manzo Allah wa man ya hawa ومن يحوى da kuma duk wanda yake son manzon Allah Allah muna son sai ƙara mana son حرف الغين na za a yi sauƙaƙo غنائم بر أقبل الفرد بالغوا إلى الإخلاص تسب صالح حرف الغين نعم غنائم بر أقبلت فتبالغ والغنيمون الخير تفسكنتم فتبالغ مثلا لكي متقابلين وتساموا على عيني إلى الإخلاص wannan kuwa samun wannan da suke zuwa gare mu ta manzon Allah da wato tattali ne na ilafi idan Allah تسب صوابه sai manya-manyan wato hidimomi take samu su صوابه آلاء wace wato manya-manyan ni'imomi ببطن a badini وظاهر da zahiri kuma ويصدقها بر رؤوف ubangiji mai alhairi ra'ufun ko نعم wato yana yi mana guzuri da ita al'abbaru mai alhairi manzo Allah yake nufi ra'ufu mai jin kai shine annabi Muhammadu wa balihu ko mai suna balihu Muhammadu balihu to yana tsarabantar da mu ita shine yake ba mu بابن حبيبي albarkacin masoyi da annabi Muhammadu خاتم الرسل wanda yake cika mace nan na manzanni ناصري makona محمد الباهي Muhammadu mai share kafirci مع حسنان المبالغ mai share bace-bace mai kai matuƙa cikin share bace-bace موصل هذا الدين shi ne mai ƙarfafa wannan addini na musulunci بالعزم da himma irin tasa والتقى kuma tsoron Allah وقد أشرق الأرجاء hakika sassanni na duniya sun yi haske ولا البوادر kuma wato masu kyalkyali na walwal sun yi haske da hasken nan na wannan addini daga manzo Allah na Muhammad يصائده رب العباد ubangijin bayi shi ne yake taimakon
annabi Muhammad wa innahu shi karimun ubangiji Allah ne girma ne wa hukum mai yawan baiwa ne wasu hudda sa'iku wato baiwar annabi da kwararar ta mutukar zamani mai daɗin shigewa makogoro ne ma'ana da yawa ne ga bayan Allah yu'ayyiduhu rabbul ibadi ubangijin talibai yana ƙarfafarsa wa innahu da sautu jalali hakika shi wallahi mai tabbatar da zuciya ta ne a cikin soyayyar nan tasa min abadi dami kuma mai warkasarwa ne da barnace daga barin mu alaihi salatu lahi Lajin Allah ya tabbata da manzo Allah kuma salamu sannan gaisuwarsa asasa karibun yace mai bashi ruwai da damuwa shine ne ya ziyaro maka ya rasulullahi qalbuhu al-yawma farihu zuciyarsa yau kuma farikun karkadadde ne babu komai shi sai son ka ya rasulullahi alaihi salatu lahi Lajin Allah ya tabbata gare shi kuma salamu sannan gaisuwarsa wa hajju tuliku tanjibu yadda da karfan doki mai karfin kafafuwa ya rufu yana waiyar riskar sha'aw a cikin bayan gudu yana iya riskar al-dabi'a ɗaukali a raunan ne mara wato raunan da kwashin doki mara tafiya yana riskar sa ya shirya shi wane shi alaihi ma al-alim kiram zaki tabbata da shi da alayensa masu girma da shafansa man tawauna da nami da duk wanda suka wuce farkin nan na amintaccen Allah wa balahu ka kai mutuka cikin bin annabi da riko da sunonin sa radiyallahu anhu harfushi arafishin shifai shehu ya ce waraka ta alihi yabo na ta maza Allah waraka da cututtuka ko yabo na annabi Muhammad talibul mufattishu shi kuma da gefe na wanda ya bincike ne akan ciwo ya san ciwo sosai kwanzarta ne wajen ciwo annabi Muhammad wannan na ƙarshen nan tun ciwon da ya fara aka rubuta shi kafa 3 ko 7 aka wanke aka sha aka yi wanka yanzu ake warke wannan harafin shin nan na ƙarshen na muhammadu banyan hullati shi dauko dinnan wanda yake mai warkar da cututtukan nawa mai bincike wato shi ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa banyan hullati kan yushawishu wannan da yake ainihin koyar da dukkanin wani wanda yake zuwa ya kawo mana tashwishi yanzu da zai kawo shaidan kenan annabi ke kore mana shi da ɗan wanda shaidanu duka ba mu ba su babu tashwishi sai hanyar annabi ya rubuta wata farkin mutanen kirki rajatu bihi lillahi ma koma da shi lillahi zuwa ga Allah jalla jalaluhu wannan da girman sai ya ɗaukaka qalbi salimun zuciya na yana kubatacce wal alimul mufattishu annabi amintaccen Allah ko shi ne mai bincike shi ya tabbatar da ni ga ni ga Allah na koma ga Allah zuciya ta tana kubatacce ma'ana amma an gama na mutu amma na ce kiyama na gama da Allah an gama kasan nan ba za a yi ba umaru ba za mu nuna billah man ata Allah bi qalbi salim annabi ya kai na gun Allah da zuciya ta salimiya kuma kan da zace da fara ba kai sai da aka bincika zuciyar salimiya ce shi ta ce wal aminu mufattishu na'am dai yace zamanin bazara nawa rabi'i da kaka nawa madi aiki na waɗannan lokuta jerin taimani na zaman zala mutukar zamani wa haluhu hali wanda duk halin ya zama irin hali na kullum cikin yabo kullum yaban manzo Allah lokacin bazara lokacin kaka lokacin zafi lokacin sanyi lokacin damuna hatta yushawishu wannan ba za a yi masa tashwishi ba ba abin da zai rikita shi ya rayu saboda ba mu ba fara da ba annabi Muhammad ba na su a rike ba wata damuwa da wani hayaniya da ya mutu da ake da ba annabi ba ta yi ba a sanar da wannan abu salamun madal ayyami ce gaisuwa
amsal ba don kwanuka duka na duniya ita bata a bisa abin zaɓin Allah shi ne annabi Muhammadu na Ubangijinsa. Wannan salatin ko da nake yi ya zama to ana rubuta shi ana zana shi cikin halitta ila yau da yawa. Ba ga kullum rubuta shi kuma har abada zai kare ba. Yiwani shi ko kana so ko ba ka so ɗaya za ka yi. Ko na san kana so ni ba na ganin ba na jin akwai mai a yi mazari a ta dace amma abin da daɗi yana yi da daɗi ko ba ko wani wuri ba karatun yaron ba kwallon wani wani ke zo mu zo ba abin da ake nema kuma da abin da muke yi muke so shi ne zuciya dai san annabi kawai jigon lamarin kenan kana ji ko ka san ka tare da san manzon Allah kuma za ka rika sanin waye manzon Allah Allah ya saka shi da na'am alayhi ma da al-kirami salatu ya tabbata da shi da Allah ya sama shi girma da sahabbansa wa hazzabu al-akhlaqa da wannan da suka bayyana suka tsarkake ɗabi'o'i na halitta hakika fattashu suka bincike ɗabi'o'i suka gyara su ne alu da sabu na ibn annabi radiyallahu anhu sallallahu alaihi diwani na nura ake mun cika na shida an kai na bakwai an cika sai jini wa Allah ya ƙara nuna